Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labarai da dumudumin sa. Mutanen Kano sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugaban 'yan bindiga watakan Bello Turji ya umarci yaransa da su zo Kano su ta'addanci su kashe-kashe a Kano. In Allah su yarda mutanen Kano sai mu tashi da addu'a Allah kai ya ba su nasarar damar yin aikata wannan abin da suka yi. Masu sauraro muna roƙon ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji ta bakin Bello Turji maganar da ya faɗa. Muna roƙon ku idan ba ku yi subscribe ba ku dole ku danna mana subscribe kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shirye ba tare da wani ɓata lokaci ba da zarar mun ɗaura. Muna muku godiya da irin ƙoƙarin kasancewa kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka wato mai suna Sabon Tashi TV. To fa Bello Turji ya yi magana ya ce ai a garin Kano ba a ta'addanci sosai. Ya ce an ce mai ba zai iya da Kano ba saboda Kano suna tare da Allah. Bello Turji ya ce shi sai ya zo Kano ya yi abin da yake so ya yi. Muna roƙon Allah dama a kullum mu mutanen Kano muna tare da Ubangijinmu kuma muna ƙara roƙonsa Allah ka ba shi damar zuwa wannan gari namu ya zo ya mana wannan cin mutunci wanda yake yi a irin Zamfara. Maganar da yake sai ya mai da Kano kamar Zamfara. Ya Allah ka ba shi sa'a yin wannan abu. Tun a wasu saurari a daidai nan wurin zamu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo namu. Muna fatan kun nishaɗantu da wannan bidiyo ne muka kawo muku. Dama a kullum tashar Sabon Tashi TV wato da babban buri illa ganin ta nishaɗantar da ku, ta faɗakar da ku, ta kuma wazantar da ku. Allah dai muna ƙara tuna muku idan ba ku mana subscribing ba ku dole ku danna mana subscribe kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sabbin bidiyo da zarar mun ɗaura. Mun gode muku da irin ƙoƙarin kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Anan zamu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo namu sai anjima.